daina bautar da yara ƙanana, ba tare da ce a musu mu ba su ilimin da zai sa su zamto ya'ya abun alfahari ne. Mu daina bautar da yara ƙanana, gata ya dace mu musu, mu ba su ilimin da zai sa su zamto ya'ya abun alfahari. Mu daina bautar da yara ƙanana, gata ya dace mu musu, mu ba su ilimin da zai sa su zamto ya'ya abun alfahari. Mu daina bautar da yara ƙanana, gata ya dace mu musu, mu ba su ilimin da zai sa su zamto ya'ya abun alfahari. Saba kullum idan zan yi zance sai na yi yau nazari abin da ya damu kowa a zuci, ma'ana mutanen gari. Ilahu shine yake tallafa min har ma nake kokari, da na gani zan faɗi dan a gyara. Waka akwai tasiri, shida na kowa ne, burin mu shine samun 'ya'ya na gari. Mu daina bautar da yara ƙanana, gata ya dace mu musu, mu ba su ilimin da zai sa su zamto ya'ya abun alfahari. Kowace al'umma burin ta shine ginin tubalin ci gaba. Ba za a je gaba ba ilimi ba, ba wanda bai san haka ba. Ko ni anan da ban yi ilimi ba, waƙar ba zan yi ta ba. In har muka yi ilimi mun ci riba, ba za a kyare mu ba. Ruwan sama za a sarin shi ne in har an gano hadari. Mu daina bautar da yara ƙanana, gata ya dace mu musu, mu ba su ilimin da zai sa su zamto ya'ya abun alfahari. Yara yara na kan titina, shin su waye iyayensu ne? Ya za ka bar ɗanka har yayi ta fama? Wannan abin aibi ne, mu ba su ilimi hakan ya fi daidai. A wurin mu haƙƙinsu ne, shi ilimi garkuwa ne ga kowa. Ba babba ba ƙanƙane, mu zam kulawa da ilimin ƙananan yaran mu, kar da mu bari. Mu daina bautar da yara ƙanana, gata ya dace mu musu, mu ba su ilimin da zai sa su zamto ya'ya abun alfahari. Abin takaici yana karuwa kullum sai miyo hatsara. Abin nufi shi rashin ilimi kan sa yara bara. Waɗansu su yi shaye-shaye da sata, sun hau sahun kangara. A titina wasu maki ta kwana, ba kyakkyawar sitira. In har ka masa tambaya sai ya ce ma